A shirya? Action! wannan kan kare nan wato shigan ina kan ku ina kana nono ci rayuwa ce billahi ina nono baby billahi ne shigan ku ina yau dai wai aka maka ne billahi ne shigan wannan ci rayuwa ko kare nan ku kasa me aka wai Bari mai kaga shi ka buga kai kot haka na koya muku al'atuwar da su wannan yaran bushi gido ba haka suke ba gashi yanzu sun zama kuɗi da Allah mu je zuwa ba haka kaga shi za ka buga ka daga mun shi ka buga da ƙasa kai kuma yi wannan cameraman ke ta cameraman ka daga mun shi ka buga da ƙasa ku ba da wallahi ban kore ku da aikin nan je zuwa buga shi za ka yi da ƙasa ba haka ake ba ka daga mun shi ka buga da ƙasa ka daga shi me kuke haka me ya faru waya shooting muke da waya kuke shooting muke haba baba me ya faru wannan ai tsohon yayi ne kai haba kambu ka ji wani tsohon yayi wannan wayar kan mana menene ya faru jama'a mu ma mu dan samu ci ja baya me ya faru baba kifa ba ya fara ke ba kai kifa Allah ku da